barkanku da zuwa masu sauraro. Wannan na dace kamar yadda kuka saba, ina farin cikin kawo muku shirin Komai Nisan Jifa tare da ni don gabatar da shirin akwai Sa'id. Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Komai Nisan Jifa. Ina jin dadin sake kasancewa tare da ku kuma da fatan wannan satin ya zo muku da alheri. Amin. Masu sauraron mu dake yawan sauraron mu a wannan shirin suke kiran mu akai-akai, suke tambaya ba da ra'ayoyinsu ko kuma ba da labaransu ko kuma inda suke tuntubar mu ta Facebook, wato shafin mu na sada zumunta na Get Together. Muna matukar godiya da kuka ba da lokacinku domin yin mu'amala da mu. Saboda ku ne muke dawowa kowace sati haka ne da gagarumin batutuwa a cikin shirin namu na Komai Nisan Jifa. To, da fatan za ku ji dadin shirin namu na yau, domin za mu yi magana ne game da wata hanyar tazarar haihuwa na zamani, wato allura. To, nada wannan bangaren ki ne fa, na dai san dan wani abu akan hanyar. Ke ce kwararriya, me zaki iya gaya mana? To, allura dai ɗaya daga cikin hanyoyin tazarar haihuwa ne na zamani wanda mata ke amfani da shi, kuma kamar sunan da ya bayyana cewa allura ce da za a iya bayarwa bayan kowane wata biyu ko kuma wata uku ga macen da ya dace da ita. Kuma kamar yadda muka ji Bilkisu da take gaya wa Musa a wasan makon da ya wuce, mutane da yawa na amfani da waɗannan hanyoyin cikin al'ummar mu. Kwarai kuwa, kuma bai da matsala, kuma yana bayar da kwanciyar hankali. Amma ko da yake mai gida, maganar wasan kwaikwayon, na tuna cewar a makon da ya wuce Maryam ta gaya wa Kamal komai na rayuwarta da mai gari. Nada. To, Sa'id, bari mu je wasan kwaikwayon yanzu nan don mu ji abin da zai faru a yau. Komai nisan jifa, kasa zai fado, shiri mai ilmantarwa. Hey, Tanko, kai ne wannan dan uwa? Ka yadda ni fa, ka ji ma baka bullo nan ba. Musa man, ka kyale ni kawai. Bana samun lokacin zuwa ne, domin idan bana wurin aiki ina makaranta ko kuma ina tare da Gimbiya. Amma ba wani matsala ko mutumi na, na san ya kamata ka nemi kuɗi domin Gimbiya ta ji daɗi. Mace kamar haka, Musa, ka san ai ba wani kuɗi a sana'an nan ta gyaran satellite. Shi yasa nake koyan karatun yadda ake computer programming. Kai malamin computer kenan guru. Amma dama dai Tanko, ai kai karatu ba yayi maka wuya, ba kamar ni ba. Ni da nake hatta na kuma kasa rubuta jarabawa wayeka. Haba dai, ai kai baka buƙatar takardar wayeka kafin ka zama babban mai saida atamfa. Kai kasuwa ce ba kamar da ni ba fa, komai sai a hankali yanzu. To, me ya faru ne? Sana'an na ja, amma kullun akwai abubuwan da ka sani dole in taba uwar kuɗin. A'a, Musa, wani abubuwa ne kuma haka? Ai bai dace a ce ana taba jarin ba. Idan ka ci gaba da yin hakan, to ya zaka dinga sayan kayan da zaka sa cikin shagon idan sun ƙare? Matsalar da nake fama da shi kenan. Ai, jama'a na son atamfar, amma bana ganin kuɗin da zan sake siyo wasu kayan domin in sake sawa a cikin shagon. Haba Musa, ai ko ya kamata ka kula. Haba, haba. Tanko, ka san ba laifi bane. Ai, rike gida biyu ba ƙaramin aiki bane ba. Ai, ba ƙaramin matsala nake fuskanta ba wurin ɗaukar ɗawainiya ta tab, wallahi. To, Musa, abin zai sauki idan ka saki wurin nan naka na Lagos. Me yasa kake biyan kuɗin gida a Lagos bayan ba komawa Lagos za ka yi da zama ba? Ai, za ka iya kama hotel duk lokacin da ka je can Lagos yin wani abu. Abin ba sauki fa Tanko, abin ya fi yadda kake tsammani fa. Kamar yaya abin ya fi yadda nake tsammani? Ba za ka gane ba. To, tunda ka dage, me kake da niyyar yi yanzu? Ina da niyyar soma shigowa da kaya kamar Hollandis da kuma Superwars daga China. Kana nufin waɗannan jabin atamfofin? Eh, mana. Ai, a nan kuɗin da yake fa, ka dai san kowa burinsa Hollandis, amma ba kowa ne zai iya sayan mai kyau. Shi yasa kasuwar jabin ke ja sosai. Amma Musa, yin hakan ba laifi ba ne? Amma dai ina ma za ka samu kuɗin da za ka soma shigowa da kaya daga China? Na riga na yi niyyar samun wani mutum mai suna Malam Mai Gari yana ba da bashi. Wani ne a nan cikin kasuwa ya haɗa ni da shi. Kai Musa, me ya kuma wani na karɓan bashi? Me zai hana ka zuwa banki domin ka karɓi rance? Ai, ba da ƙaddara. Ka san dai yanzu bankuna ka san yadda suke abubuwansu. To fa, amma Musa, a nawa yake ba da bashin, wato ribar nawa zai ɗaura maka? Rabin kuɗin ne fa, amma in zai biya a cikin watanni uku, amma zai kai har an wuce watanni uku. Kai Musa, amma dai hakan kana ganin ba cuta ba ne? Kada ka damu Tanko, zan biya kafin wata uku. Ai, ina faɗa maka, ai wannan sana'ar akwai kuɗi a ciki. Ai, ban maka musu ba. Amma Musa, mai zai faru in har baka iya biya ba? Ko baka san cewa irin mutanen nan masu arawa mutane kuɗi ba sa yafiya ba? Gaskiya kana da gaskiya Tanko, amma jumana,
wasu lokuta ba dole ne mutum yayi kasada. Ai a cikin kwanan nan zan zama mai kudi, zan faso gari. Kai dai kai shiru, za ka gani. Ah, wai wa nake gani haka kamar Gimbiya? Haba sister, kamar ba mu haɗu da safe ba kafin na je wurin aiki. Haka ne, amma Gimbiya ba mu saba ganinki da yamma haka ba. Kwanakin nan da kullun kina tare da wannan sabon saurayin naki mai suna Tanko? Haba Saratu, ai ko ina zama a gida, ke dai kawai kice kina missing ɗina ne. To Gimbiya, me a cikin ledan nan ne? Me kika zo min da shi ne? Yaya Saratu, Tanko ne ya bani kyauta mai kyau, gashi nan ki gani. Wow, Tanko fa ya san abu mai kyau. Gaskiya yana da kyau, kuma zai dace da dinki kamar buba. La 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 la, haba yaya Saratu, buba, ki kalla fa kayan na da kyau. Haba, ai zai fi kyau da dinkin zamani, wanda zan fita in yi kyau shi ma Tanko ya ji dadi mana. Ki dai dinka abin da zai yi daidai da mai ciki fa. Saboda kin ga duk style din da mijina ya dinka min yanzu duk ba sa shiga na. Kayan mai ciki kuma? Baki sauri ba kuwa? Oh, ko ba kwa batun auren ne ke da Tanko? Mun yi fa, ya gaya min cewa yana son ya aure ni. To, aure da ciki suna tafiya ne tare, saboda bayan aure ai sai ciki. Kuma idan muka yi la'akari da motar da Tanko yake ja da kuma gidan da yake zaune, ai sai iya rike mace. To, ni dai hakan nayi zato, amma fan ya ce min wai sai ya tara kuɗi mai yawa kafin mu yi aure. Amma wa ya gaya masa cewa abin da yake da shi ba zai ishe shi aure ba. Gimbiya, kada fa ki bar kayan kyale-kyalen da muke gani ya sa ki zama mace mai yawan buri. A'a, ni fa na faɗa mishi cewa na fa gamsu da yadda yake abin shi. Amma dai da ya dage wai yana buƙatar a ƙara mishi lokaci. Shi yasa nake tambaya shin wani lokaci ne wannan. Amma da ya mun bayani ya ce mun wai yana son ya samu lokaci ne saboda ya tara kuɗi mu yi aure. To, haka yace, amma dai kanwata, ai gwara ki dage, ki juya lamarin fa kafin ki rasa mutumin kirki. Ki samu lokaci ku yi magana game da wannan batun. Saboda wasu lokutan fa maza kamar yara suke, suna buƙatar tunzura. Haka ne, na yadda da maganan ki Aunty Saratu. Tabbas, namiji sai da haka. Gimbiya, kin dai san girma kike, kuma ai gwara ki aure da sauri ki haifi yara. Kai Saratu, ba kya gajiya da maganar haihuwa ne? Haba, wai mai zai faru ne idan na ce zan dan jinkirta na dan wani lokaci bayan na yi aure, domin mu fahimci juna da kyau ni da mijina kafin mu so mu samun yara. Gimbiya, wannan ai faɗa kike. Don Allah, ni da yara na muna buƙatar abokan wasa daga wurin babarsu. Dole fa ki yi wani abu. Saratu kenan, na dai ji ki. Amma kin yi nazari game da maganar da muka yi akan tazarar haihuwa kuwa? Ban samu lokacin yin nazari akai ba fa. Yanda dan jaririn nan yake damuna da kuma sauran yaran. Haba Saratu, ai kin ce zaki tunani akai. Kawata Aisha wanda ta haihu a kwanakin bayan nan ma ta soma amfani da allurar tazarar haihuwa, kuma ta ce min wai ba shi da wuyar samu, kuma ta ce min tana jin dadin amfani da shi. To, nayi mata murna. Ni dai so nake in ga mahaihuwata sai in huta. Haba ƴar uwata, kin dai san cewa sister da sauran ma'aikatan asibiti sun gaya miki cewar bai dace kuma ba daidai bane ki dinga haihuwa ba tare da samun tazara a tsakanin yaran ba. Dan Allah Saratu, dan Allah, ke ce daya wanda nake da ita banda kowa, shi yasa nake ta tunzurawa akan wannan abun. Dan Allah Saratu. Gimbiya, na ji ki, amma dai batun naki shine akan gaba. Saboda haka, ya kamata mu san me zaki gaya wa Tanko domin ku dora akan soyayyar taku, wato yin aure. To, Aunty Saratu, addu'a shine komai, Allah ya nuna mana. Yaya Ibrahim, babban bako, to ga wurin zama. Baka taba zuwa shagonan nawa ba, dole in rabce ka yanda ya kamata. Wai haba Musa, wannan ai yayi yawa. Eh, gaskiya ne, gidanka ko gidana muka saba haduwa, shi yasa yau nace bari in zo har shagonka in ganka. Sannu da zuwa. Dala, bari in samu maka lemo Ibrahim. Musa,
lallai wato ga babban wako ya zo ko? Amma don Allah kada ka damu. Ah Ibrahim, ka kare ki baba. Kuma wani haske kake yi. Hakan kuma yafi maka kyau. A gaskiya dai ka rame sosai lokacin da kake asibitin nan. Oi. A amma dai kai ka san ba a ramewa a gidan inna ko? To ai idan ka yadda da babar tamu, lallai inna tayi alwashi sai ka yi kiba. Musa, sai yanzu nake ganin cewa shagon ka ba kaya. Lallai na yadda wannan sana'ar taka tana ja. Muna fama. Kasuwar tana ja, akwai kayayyakin da nake jira waɗanda suke kan teku yanzu haka. Idan kayan nan suka iso, to shagon zai cika tafko. Lallai abu yayi kyau. To in haka ne kam, kana da kokari kuma zan so in bi sahunka. Amma ni na gwammace in koma ta bangaren harkan noma. Kai, na yi farin ciki da jin hakan. Kana da dagewa fa? Haka nake so yayi Ibrahim. Nagode Musa. Gaskiya dai da fari ba abin da ke tafa da ni ba kenan. Ina buƙatar rancen kuɗi ne a wurinka. Shine yasa kaga har nazo dan in kama wata sana'a. Ibrahim, ba kuɗin da zan iya baka fa yanzu. Kuɗin da ka bani wanda ya kamata in soma sana'a da su sun bace a buƙatun gida da kuma samun shago. Amma Musa, yanzu fa kake gaya min cewa sana'ar naka na ja, har ma kana jiran wasu kayayyakin. To wato wai dan kawai na dan sai mota na dan gyara gida na kowa yana ganin ka bace ina cikin kuɗi ina cikin fashaka. To Musa, yanzu na zama kowa ko? Kar ka manta da lokacin da kake zuwa wurina in taimaka maka. Lokacin ma ni kowa ne a gare ka. Ya Ibrahim, dan Allah kada ka maida maganar nan haka. Jimana Musa, ba karamin karfin hali ne ba fa har na yanke shawaran zuwa wurinka neman rance domin a matsayina na yayanka. Bai kamata a ce na tambaye ka rance ba, don dai kawai ba ni da wata hanya ne da zan bi. Shine fa na zo wurinka neman rance. Ka yi hakuri Ibrahim, ina ma zan iya taimaka maka, amma dai ni ma ba ni da wani abu sai da ma na nemi bashi kafin kawo wannan kayan. Musa, bashi kuma tun yanzu? Yaushe ka fara wannan sana'ar? Me yasa har ka je karban bashi ma? Jarin da na baka din bai ishe ka bane? Oh, kullun kai dai ne ma na kake da masifa. Yanzu kuma kana binciken wai yadda nake da kuɗaɗe na ko? Kudi saboda na gaya maka cewa ba zan iya baka kuɗi bane. A'a, ba maganar kuɗi bane Musa. Ni dai kawai burina shine in ga kasuwancin nan naka na ta bunƙasa. Na sani, gani nake wai kamar kullun ana gaya mini yadda zan tafiyar da kasuwanci na ne ban iya ba. To Musa, tunda abin ya zama haka, zan yi kokarin daina tuhumar ka. Tunda yanzu na ga ka san abin da kake yi. To yaya ina zaka samu jarin da zaka soma kasuwancin naka? Ba komai, kada ka damu Musa. Zan je in bincika ta wasu hanyoyi. Kai Gimbiya, wannan shirin bai yi ba gaskiya, amma dai masarauta sun dan yi kokari. Ɗaya daga cikin su kamar na santa, amma ban san wurin da na taba ganin ta ba. Kila ɗaya daga cikin irin show din nan ne ko? Gimbiya, mecece matsalar? Kamar hankalinki baya nan ko? Kin ma ki in magana tun dazu. Komai daidai. Tanko, ba wani abu ke damuna ba, amma dai akwai wani abu a zuciyata da ke ɓata min rai. Gimbiya, kin dai san ko menene zan iya yi domin in tabbatar kina cikin jin daɗi? Dan Allah ki faɗa min. Tanko, abin da ke damuna shine ban san inda wannan soyayyar tamu ta dosa ba. Haba Gimbiya, ai bai kamata wannan ya dame ki ba. Ai na sha faɗa miki, ki ɗan yi haƙuri. Ban da wata sike, ina so mai aure amma ba yanzu ba. Ki dan bani lokaci kaɗan dan Allah. Ai shine abin da ban gane mawa ba. Tanko, wai lokacin nan da kake buƙata har zuwa yaushe ne? Menene za ka yi da lokacin? Gimbiya, ina ce mun riga mun wuce wannan maganar tantuni. Ina buƙatar dan lokaci domin in dan tara kuɗi in yi tanadin aurenmu. Wani irin tanadi ne kake son ka yi ma aurenmu? Kana da gida, kana da mota, kana da aiki, ko mutane waɗanda ba su da wannan abun ba su aure? Gimbiya, na fa faɗa miki akwai abubuwa da dama da nake so ki sani kafin mu yi. Amma duk lokacin da nake ta tambayan ka baka gaya min abubuwa, ko yaushe kake ganin zaka iya samun su? Gimbiya, dan Allah ki yarda da ni. Tanko, tunda ba za ka iya faɗa min ba, ai kaga dole ne in ce kana son ka ɓata min lokaci na ne kawai. Gimbiya, ya zaki faɗi haka? Tanko, kai dai baka shirya aure ba yanzu, ko kuma baka son ka aure ni. Domin kana da duk abin da namiji ke bukata idan zai yi aure, amma har yanzu. Gimbiya, dan Allah,
ki dan bani lokaci. Tanko, dan Allah ka ibi duk lokacin da kake so. Na gode. Hakan zan yi. Amma ni dai gaba ta kai ne. Eh? Me? Gimbiya? Me kike fadi ne? Tanko, tunda lokaci kake bukata ai. Ai ga lokacin Tanko, amma dai ni kam gaba ta kai ne. Dan Allah ina dalilin atta min lokaci wanda na san ba aure na zaka yi ba. Gimbiya? Gimbiya? Ni dai na gaya maka gaba ta. Gimbiya? Gimbiya? Dan Allah ki dawo. Dan Allah ki dawo masoyiyata. A tuna idan kuna son samun ƙarin bayani akan tsarin tazarar haihuwa za ku iya ziyartar ƙaramin asibiti mafi kusa da ku mai shaidar childbirth spacing available here za ku ganshi da ke dauke da kalolin shudi ruwan kwai da kuma ruwan goro ku biyo ma shafin mu na Facebook anan za ku iya yin tambayoyinku tofa albarkacin bakinku har ma ku bada labarin rayuwarku duk dai a shafin mu na sada zumunta na Facebook kuma addressin mu shine get it together ng a ci gaba da Get it together, mu haɗa kai tare don samar da tazarar haihuwa. Ko kun gane, mun gane, mun gane.